Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya tabbatarwa da duniya cewar babu wanda zai rushe masarautu biyar na jihar Kano wanda gwamnatinsa ta samar. Inda ya ƙara da cewar waɗannan masarautu kwaya biyar masarautu ne da za su yi zaman dindindin na mahadika ture domin ko babu ranar da za a rushe su ko kuma a wargaje su. Gwamnan ya bayyana haka ne a wannan rana ta Litinin a wajen gudanar da taron bikin ranar ma'aikata ta duniya wanda yake ci gaba da gudana a wannan rana ta Litinin. Wanda gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ƙara da cewar an samar da waɗannan masarautu ne domin haɗin kan al'umma tare da ci gaban al'umma da kuma raya al'adu da kuma tarihi a faɗin jihar Kano. Waɗannan masarautu ya tabbata za ka tabbata cewa babu shakka an kawo ci gaba ga wannan gurare. Saboda haka muna tabbatar muku wannan masarautu an yi su ne domin ba da haɗin kai. Wannan masarautu an yi su ne domin ci gaba. Wannan masarautu an yi su ne domin tarihi. Wannan masarautu an yi su ne domin daraja sarautar gargajiya. Wannan masarautu an yi su ne domin daraja waɗannan al'umma da suke zaune a waɗannan wurare. Kuma ina tabbatar maku wannan masarautu dindindin sun zo da zama da gindinsu. Allah ya yarda sai mahadi ka ture, kuma mahadin da zai ture Allah ba zai kawo shi ba. Kuna tabbatar muku cewa wannan masarautu na ku ne domin ku aka yi, domin ci gaban ku aka yi, ko muna tabbatar muku ko ba ma gwamnati muna nan muna addu'a Allah ya zaunar da masaunan masarautu. Wannan batu yana zuwa ne bayan hangen wani faifan bidiyo da aka yi wanda yake zagayawa wanda aka hangi dan takarar shugaban ƙasa a ciki Rabi'u Musa Kwankwaso inda yake bayyana cewar gwamnati mai zuwa wato zababben gwamna Abba Kabir Yusuf gwamnatin su za ta yi nazari domin ganin yadda za a yi kan waɗannan masarautu da aka samar kwaya biyar. Gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje dai ita ce ta samar da waɗannan masarautu kwaya biyar tun a shekarar 2019 bayan da gwamnatin ta yi wa sarkin Kano Sunusi na biyu murabus.